Eh, ina. Ba ta dina ne? Ko ba ta gidan ne? Ba mai gida lafiya kuwa? Wannan wani irin rashin mutunci ne eh? Tun da rana, tun karfe nawa na dawo gidan nan. Ina kika je? Wani irin yawo kika tafi tun da rana na zo neman ki? Na shigo gidan nan, na shiga ɗaki ba kya ciki, na shiga kicin ba kya nan, ban ɗaki ina ne ban tuba ba kya nan. Ina kika shiga? Hawa mai gida, asibiti fa na je. Yar aikinmu ce ba ta da lafiya. Wa kika tambaya da zaki fita? Eh? Haba mai gida, asibitin ma da zan je sai na tambaye ka abin nan fa ya faru baka nan fa mai gida. To yanzu ma da na je asibiti Allah ya karbi kayansa ta ma mutu. Okay, ba damuwa. Mai gida, wallahi cutar HIV ne ma fa ya kashe ta wallahi. Me? HIV wallahi ya kashe ta. Oh my God. Mai gida! Mai gida! Mai gida! Mai gida! Mai gida! Mai gida! Wayo! Ya zanyi! Wayo! Mai gida! Mai gida! Uwar gida lafiya? Mai gida na! Mai gida! Mai gida! Mai gida! Mai gida! Miƙo mu ruwa! Wayo! Wayo! Da Allah ki dan yi mana shiru mu ji da abin da yake damun mu. Don Allah. Lafiya? Lafiya? Wallahi ina waje zan tafi na ji ihun ku. Wallahi ko abu kika buga masa ne? Bawan Allah, ta yaya zan buga masa? Ta yaya zan buga masa abu? Wallahi daga cewa yar gidanmu ba lafiya ta mutu. HIV ne kashe yar gidan yar aikin gidanmu. Shi na ji mai gidana sun a kasa. To kai me ruwanka tun da abun nan me abun nan kuma na suma? Tausayi zuciyar musulunci. Ayya samun irin ku a wahala ne a wannan zamanin. Wallahi mai gidanki mutumin kirki ne saboda tausayin yar aiki ya suma. Kai wannan abun a duba ne. Kama shi mu tafi asibiti. No. Kama shi mu tafi asibiti.